can kalar masoyi. Can na jiyo iska ke busowa, tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki. Da ɗanɗano na zama na sabawa, kar kai mamaki. Wadan jini rai na ke motsawa, kai na bacin naki. Sai na kwantata maka. Bani da kowa a yanzu. Akwai daɗi kasancewa tare da ki. Sai na soya maka ranka. Ni ka yaushe zaka kai ni gidanku saboda su sani. Ba na kai mata gidanmu. Me yake faruwa ne haka? Shut up da Allah. Kana cikin kanka kuwa? Ki fitini kanki, ki damu kanki sai kin lalata aurenki. Gobe da labari. Ina da mata, matan nan tawa kuwa auren soyayya muka yi da ita. Gobe da labari. Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka ana yi ya to wani zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan tara. Lala in akwai kayan shi a ɗakin ki ina so ki ɗauko mu. Babu. No, ina so na wanke mishi ne. Au. A'a, sai ki bari sai ranar girkin ki malama. Cikin sunna a ce kin zubar mana? Saboda me? Sai me? Ciki ne na zubar da shi. Labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya.